san shi kwai me ya faru ya kamar ke ba za ki breakfast ne? Ni gaskiya na gaji da yin breakfast kullum da kwai da tea. Ni gaskiya fruit na ke so. To me na abin daga hankali akan wannan? Fruit dai kin san akwai shi a fridge. Je ki dauka tun da shi ke bukata. Ina gana fasa shan shayin nima fruit ne. Kwarai. Wani zan fara? Fara da kankana, kin san ita kankana akwai wasu sirrika a ciki. Da gaske? Kwarai kuwa. Ta, bayan gani. Sha mana. Ya ishe ne wasu haka. Bari da ta haka. Da wannan nake son ka fara. Ni zan ba ku wani ka ci da kanka. A dai rage miki aiki. Tsintuwar soyayya, kayi rata, wata ka fi so kai ta saka.
mata. Salamu alaikum. Me ya faru na ga kina kuka? Me ya faru? Shafi'u ne da ke. Wani irin kuma duka? Shi Shafi'un da kansa ya da keki? Yana ina yanzu? Ya fita. Wallahi da yana nan sai na rama miki. Wallahi ba zai yiwu ba. Amma ki kwantar da hankalinki. Wallahi sai na gaya wa mama. Bari in je in gaya mata. Ya haƙuri. Fatima Shafi'u ya mata dukan tsiya. Kai wai shi wannan Shafi'u wani irin dan iska ne sai duka mai da take ce mai autatawa. Autatawa? To gaskiya magana ni bazan lamunci wannan al'amarin ba. Dan ni iyata ba jaka bace ba. Kuma ina son ta yanda iyayen shi suke son shi, ni ma ina son iyata. Saboda haka yanzu gidansu zan je in kai baban shi kara. In ba su dauki mataki ba ni sai yanzu in dauka da kaina. Saboda ni ba ai ba jaka na haifa ba mu je in sami. Salamu alaikum. Me yake faruwa? Ke me yake faruwa? Mine ne? Ya fike. Haka kawai? A ina ya bige ki? Ya cika dan bakin ciki. Wan makaki haihu an ga jikoki na bukatar shi kenan. To bai isa ba ƙarya yake. Zan je in iske uban shi yanzu. Idan yana da matakin da zai dauka idan kun bai da matakin da zai dauka zan zo a zube ban ƙwarya. Duk abin da ya kama ayi. Ai ba zai yi ba. Wallahi ma abin da yasa ake mana wannan rainin hankali. Dan an ga gidanmu babu maza mata ne kawai shi yasa ake mana wannan rainin wayan. Ai ko da namiji ko ba namiji mu ma sai mu dauko makamai mu zo mu mai da gidan murhe mu yi mai jibgatsiya mu yi mashi jibgatsiya mu ta yi mu bari in je in samu uban shi ai hakuri bari in samu uba ne kwamma a zube ban ƙwarya. Na ji duk abin da ke faruwa, amma kai me zai kai ka haka sa hannu ka bige mataka? An wuce wannan yayin yanzu, kuma yadda muke son ka haka iyayen take son ka. Amana ce Allah ya baka, aure ba wasa bane. Saboda haka daga yau kada ka ƙara yadda in ji labari ga kunne ya in ji labarin cewa ka sa hannu ka bige mataka. Ka ji abin da gama? Ku zauna lafiya. Dama shi yasa na ce bari in biyo ta gidan in gani kana. Dama shi yasa na ce bari in biyo ta gidan in gani kana. Ka koma ka.
Da ina kake by this time? Ki haƙuri wallahi. Ba wannan yin haƙuri na faɗa min daga ina kake. Ka san ƙarfe nawa kake dawo min gida? Haƙuri zaki mota ta ce ta samu problem. Ba wannan kana can guri amma can ban zan ka zo kana min ƙaryayyaki da ba zan iya gane kansu ba. Haba. Kullum sai ka ga min kabili da ba'adi wanne kake son ɗauka? Ni gaskiya na gaji da abin da kake min. Ka fito ga min ƙarara abin da kake a waje. Kullum kana fita yau ya kai sati ɗaya kuna fita baka dawo da wuri sai kusan 12. Aure muke bai kamata zarge ya shiga tsakanin. Ba wani bai kamata zarge ya shiga tsakanin da kai ba. Abin da kake dole in zarge ka. Gaskiya na gaji da zaman gidan Shafi'u. Ni ba abin da yake tsinana mun ba abin da yake mun wallahi mummy. To baya dawowa gida da wuri sai kusan karfe 1 dare yake dawo kuma da ya zo karfe 5 na safe ya fita. Wani ofis aka bude a karfe 5 kuma ya zo da dare baya bani lokaci na kuma ba matan shi ba sai dinga waya da matan banza a waje. Na mishi magana sai ya ce mu wai aiki ba abin da yake mun. Zaki ga matan abokanan shi duk suna amfani da gwalagwali da ta kaya masu kyau a jikin su amma mummy ba abin da yake mun abin naira 5 bai taba tsinan amma gaskiya mama wannan auren babu abin da ya amfana da mu babu abin da muka karu da shi abin da muke nema ba mu samu a cikinsa ba in ban da tarin bacin rai kai to yanzu ki jibe ki nan jibe ga yabo kenan tayi lumulmul da garin take sa hankalinta a kwance yake ni dama auren nan fa nayi shi ne sai na bari ya aure ta saboda kawai naga za a ƙara da shi to kuma gashi nan ma ba ma wani amfani wallahi mun ba abin da yake mun ban da wahala ni fa dama ba wai dan ina so ba kawai dan ina ganin cewa za a samu wani abu wurin shi ne amma tunda haka ne ai ni ba zan yadda ba zai zo ya same ni cikin gidan nan ba zai yiwu ba haka kurin ai gwara ya sake ta ma musan cewa ya sake ta ko ba haka ba yalle shi zai zo ya same ni har gida tashi ki shiga ciki ki ci abinci ki wanka kin ci ki kwanta ki huta zai zo har gida ya samu sai ne maganin shi haka kurin a'a dama ba dan dan samu wani abu ne fa to tunda ba za a samu ba kuma sai ya zo ya dinga ba iyata wahala a'a zai zo har gida ya same ni ba zai yi ba Ni gaskiya ba zai yi ba. Na gaji. In da na yi yanzu ba zan yi ba. Ni fa na gasa gane kanki. Ke matata ce. Ya zaki ta mun tsarfan wasu sababbin abubuwa haka. Haka shi na ga ya fi mun. Nan ba zan iya ba. Idan da na yi yanzu ba zan yi ba. Kwanan ka 30 kana fita gidan nan baka dawowa. Kuma da asuba sai ka kama hanya ka fita. Kaman ba matarka ba. Ya kamata ka faɗa min me matsayina a wurinka. Malam da kai nake magana. Ya kamata ka faɗa matsayina a gidanka don ba zan yarda ba. Ba za ki yarda ba? To ke me kike so da ni ne wai? Abin da na faɗa maka shi nake so. Kawai ka faɗa matsayina in ba haka ba kawai ka sake ni tafi gidanmu. Saki kike so? Shi na ga ya fi dacewa da ni. Saki kike so? Saki kike so? Shi na ga ya fi dacewa da ni. To shikenan zan sake ki amma ki bari in dawo. Malam da kai nake ba inda zaka je sai ka sake ni. Sake ni? Na faɗa maka sake da Allah na ce miki saki kike so ko? To ki tafi na sake ki saki uku.
sauri da Allah ki gama wannan ɗin ki zo mana abinci. Ya hakuri da kai an yanda kwallon mangwaro an huta da guda. Allah ya kyauta. Wato abin da kai kana ne kai daidai kenan. Dan tsananin wauta da rashin hankali irin naka wai a ce ka sake mata kawai saki uku wato duk abubuwan da muke ga maka ba su da amfani kenan. Babu wallahi yarinyar ne wani irin zama muke da ita. Zargi na kawai take duk abin da nake ba ta yadda da ni. Zargi? To ni abin da nake so da kai ba ni yadda kuma ba zan taba yadda da irin wannan ɗabi'ar da ka dauka ba. Na gaji kai maza tunda wannan wata ka riga mata to ka nemo matar da za ta mai gurbinta. Ka ji na gaya ma wannan wauta dai ka riga ka gama ba mu da wani gyara za mu iya yi. To ban yadda ba ka je ka gaggauta nemo wadda za ka aura. Wauta dai ka riga ka gama to ina son kai cikin gaggawa ka nemo mata don bai yadda zaman ka haka zargin sai ya kara tabbata kenan. Na bari mu kuli bakin abin bari in je. alaikum salam. Abokina a gida? Wallahi ko wata 'yar matsala ne wacce nake so mu tattauna da kai zuwa gobe da safe in da hali. Zai fi kyau da mun haɗu goben sai mu tattauna zai fi insha Allah. Tawa da amma na gobe sosai. Ka san me yasa na dan mu haɗu? Ka dai san na gaya ma dama a waya cewa mun rabu da matata. Gaskiya ne ta faɗa. To gaskiyar magana ina ji kamar in dawo da ita saboda wasu 'yan matsaloli. Amma in na duba irin zaman da muka da ita ba na jin daɗi. Ta ga mun yi wani zama da ita ne wanda zargi ya yi yawa. To wannan abin ne ke da rikitar da sannan kuma saki uku fa na mata. A gaskiya dama dai na faɗa maka cewa wannan matan ba daidai bace ya kai. So saboda haka ina ganin rabuwa da ita shine mafi alkhairi a gare ka.
gaskiya ne. Ka san dama akwai lokacin da kake ce min wayewar ta ya dan yawa. To ni ma sai da abin ya faru sai nake ganin haka. Amma yanzu gaskiya na fasa mota. To ko in ce na ga wata daidai ba mu kai ga magana ba, dangin mu ce. Gaskiya ne. Na kuma yadda ta kaga can gida zan je ƙauyen auro ta, na san in Allah ya yarda na samu soyayyarta to sai in sanar da mahaifi. Amma me shawarar ka? Wato a gaskiya wannan shine daidai. Saboda dama tuntuni ina so na baka irin wannan shawara. Allah sai. Sai Allah ubangiji ya sa kai da kanka kai je kai tunani kaga hakan ya dace da kai. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba matsala. Yanzu mu je ko restaurant ne haka sai mu ci abinci, ina ganin sai mun karasa su. No problem. Ba mu kala. Wallahi haka rayuwa take fara da abubuwa kamar ana. Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Ina wuni? Lafiya lau. Ina gajiya. Ba gajiya. Dan Allah na zo neman wata alfarma wurinka. Wace irin alfarma? Abin da nake so shine dan Allah ina so ka mai da Fatima ɗakinta. Amma ai tsakanina da Fatima saki uku ne. Ina ganin aikin gama ya riga ya gama. Saki uku? To amin je mun tambaya wurin malamai. Sun ce aurenka da kai da Fatima yana nan. Ba damuwa, zan yi nazari akai. Yawa shikenan, nagode. Bara in wuce. Sai an jima. Abokina, ka san me? Gaskiyar magana ne zan dawo da matata. Saboda wasu yan matsaloli gaskiya. To gaskiya duka yaushe kai fita daga cikin matsalar da ya faru da kai a baya. Ko ka manta ne? Matsalolin da suka faru da kai a baya. Amma kuma yanzu zaka bijiro da wannan kudirin naka. To gaskiya ni bani cikin wannan tsarin naka. Wato ka gani abin dubawa za kai. Ɗan matsaloli ne ban jin daɗin ni kaina yadda nake kuma laifi ne. Kaga mutum ya ɗanyi abu amma daga baya kila ta gane sai iya zama mata alkhairi mu kanmu gaba ɗaya. Ka gane abubuwan ai. Gaskiya ni dai ban goyi bayan ka ba akan ka dawo da ita. Gaskiya. Amma kuma idan ka nuna kai sai kai haka dole
to ni gaskiya ba ruwa na zara hannuna daga ciki. Ba haka ya kamata kai ba. Ai sai ka ce to bari mu dan taya wani da addu'a, haka ake yi ai. Gaskiya ba zan iya ba. Addu'ar ma ba zan iya ba gaskiya. Addu'a da zan ma kawai Allah ya baka mace ta gari wadda za ta zamo abokin zaman ka daga nan har tashin kiyama. Gaskiya dai ka dai duba magana ta. Ni dai na ga maka idan dai wannan magana ce gaskiya bani ciki tsakani da Allah. Idan kuma ka ce dole sai ka shiga ciki to ni kaga na zara hannuna ba ruwana daga ciki gaskiya. Kaga tafiya. Gaskiya fa wallahi ina dan santa kuma to baba dama abinda da kake ta bukata ne shi ne na zo maka da magana. To kamar wace kenan? Na samu wacce zan aura. To alhamdulillah an samu da ake so ko? Insha Allah. Alhamdulillah. Ya gidan wace ce? Ya gidan Baba Rabi ce. Ya gidan Baba Rabi. Wace Baba Rabi kenan? Baba Rabi kamar na. To gaskiya shiri yayi kuma na ji daɗi kwarai. Wannan al'amari wannan bayani da ka zo mana shi ko na ji daɗi. Shin kun daidaita kanku ko? Sosai mun daidaita kanku. Tana son ka kana son ta? Gaskiya. To alhamdulillah. To ai wannan abu ne mai sauki. Zan je zan samu rabin sai mu zauna sai mu tattauna. Ko mu kenan kuma insha Allah rabbi tunda dai an yi haka to alhamdulillah. Haka ne ba. Kwarai ko. To sai dama akwai wani abokina da yake so za ku yi wani magana da shi kan ina kan maganar aikinsa ne. To ba wani abu ai komi kenan ai wannan bayanin da ka zo mana shi ko ai baka da sauran laki guri na saboda haka sai ka je komi kenan sai ku zo tare da shi. To insha Allah rabbi lokacin ni kuma na ganta sai mu abuna ko yawa yayi shiga cikin gidan. To kai yawa ka ci a miƙo man butan nan. Kama wannan shiri ya yi na macin hankali na bi kwanta da yare nan ba wadda ya aura. Allah sa alheri tabbatar da alheri.
zuciya tana da muradi. To ga yanan mun kawo maka ita. Ka riƙe ta amana a bisa gaskiya. Allah ba da ta a ɗaya. Amina. Ya kuma ki bi mijinki sau da ƙafa. Ko me ya ce ki yi ki dan Allah. Ka in saki in ji wani abu. Mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. A gidan Alhaji zan kwana saboda ina so in masu ban kwana gobe da safe in wuce. To zan kai ki can gidan Alhaji ne koko akwai inda za ki kai ki kwana? Zan wuce. Ni da safe. Amarya, bari in ɗan rakatan ɗora ta kan keke na da sai da. Gaskiyar magana ya ta abincin nan ya yi daɗi. Hello? Ina kike? Kwana biyu. What? You mean shi Shafi'u da kanshi? Wallahi ba zai yi bane. Bai isa bane ina gaya miki. Bari zan kira ki. Ba zai yi bane ba kar ma ki ma ƙarin wannan magana ba zai ma yi bane kawai ki ma manta da shi zan kira ki. Me yake faruwa ne cikin daga waya kina shi Shafi'u? Me kuma yayi? Wai kishiya ya ba. Kishiya? Shi Shafi'u? Kishiya? Wai yanzu na gidanki an kai ta? Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba mama. Ba zai yi wannan kodin an mata. Na ga dai ki ba ki tunda ke ba ki ne da sosai ba. Ki je duk abin da ake cikin take daga cikin gidan nan. Wallahi yanzu ma ku ba mu bara ki je in shirya yadda zan ji ta. Ba shi da haka zan. Ba shi daga cikin gidan nan. Ki ji wannan mutumin fa. Dan dai uwa ba ta tare ba ta wada. Da hela bi ku mun je tare. Ni ya ta za a yi makishiya? Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wai wannan ce amarya? Wai ita ce amarya matsiyaciya. Jiku kayan ɗakin ma ba a canza mata ba. Kai, ni fa ban gane kuke nufi. Me kuke so ku ce? Za ki gane me kuke nufi yanzu ne. Ku dake ta. Ku dake ta nace. Me ba ka kafa? Ina ko je ne. Kina fitar mana da yan uwa. Ina bayyana shi. Ina bayyana miji ne. Ku mata aure ce ku aure. Ba ki saba. Sina ba ki da shi. Me ba aure? Ki saba aure miji. wannan aikin banza aikin wuri a ce a zo a kama yarinya har cikin gidanta har cikin gidan mijinta a kama ta abuke ta to tsakani ga Allah ba ni yadda kuma ba za mu taba yadda ba wanda zai ji wannan ma hankalin shi ya dauka saboda haka duk matakin da za a dauka ni ba zan taba yadda da wannan ba ke hakuri dan Allah dan annabi ke hakuri barira abin da nake so da ke wannan magana ta tsaya na kake da aji ta gida duk matakin da za mu dauka kuma ina tabbatar muke cewa komi da ne za mu yi shi nan gurin so da ke magana ta tsaya na kai kuma ko ka dauki mataki ko ka dauki mataki ni zan dauki mataki da kaina in har kai ba za ka iya dauka mataki ba ko akwai wani ka dauka akwai matakin da na dauka na kira Usman a waya na ce mishi ya taho da 'yan sanda in ya so na ce mishi to da 'yan sanda in ya so sai a je a kama su to wannan yayi dan magana da bata je ga 'yan sanda ba to ni da kaina sai in tunkuɗe ka ni in dauki mataki da kaina
amma haka da kai yayi daidai ki ko bari da Allah da wannan magana ta bayana ke ji ko kake yadda a sani gida jikin ki dai bayan ki ba ci miki ciwo ko kawai dai jikina ne yake dan ciwo. To kai kokari ka nemi wata maganin da za ta abana ka ji na gama yawwa Allah shi ba da lafiya Allah ba da lafiya in Allah da haka ba za ta sake faruwa ba ni na koma Allah ya tsare. amin Kawai da gida. Za mu wuce. An jima. yanzu me ke da mu Allah ne kawai ke da mun ciwo. to ki hakuri yanzu ki tashi ki dan yi ruwan zafi ni kuma zan je ki musu ciwo ki ma Kai ba za ka yi mun ba. ke kin ci gidan ku Hausa da ko barin je in kawo ki Waye ne? Wane ne? Oh, sannu ba. Yawwa ya hakuri za ki ga bakuwan fuska. Ba kake nema. Ɗan sanda ne. To, ya aka yi? Akwai ɗan ya shigo a yi. Shigo. Akwai wanda ake kira Shabiru. Kin san sunan shi? Me ya faru? Ya yi ƙarar wasu yara a gidan nasu. Shigo da su. Ai magana ma su Na yaran suke. lafiya ne? Hukumar nan ce dai ta 'yan sanda masu kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Ina suke? Fatima! Na umma. Kuna ina? Amina. Umma ya ake. Na umma. A kusa ko kayan wani abu ne za ku dan amsa wasu tambayoyi ne za a yi muku yanzu za ku dawo je ku ɗauko. Wai kana nufin tafiya za ka yi mata ƴaƴa na? Za ki biyo mu anjima sai ki ji. A yi wani maganar anjima. Ba wani abu bane. Wani irin kaya? Kai da ba matsala bace. Kin san da a ce kowa ya zo ya ji abin da ake ciki wancan in aka je kawai minti Ku je ga nan zuwa. Ina za mu je Na amma kai ki bari. Kwantar da hankalin ku, kwantar da hankalin ku, kwantar da hankalin ku, ku je ga nan zuwa. Ku je ina zuwa yanzu ma bari da ɗauko jiki. yanzu nan za ku dawo ba zama za ku yi ba. Ku je Minti biyar ya yi yawa da sun amsa wasu 'yan tambayoyi in kika zo sai ku dawo kawai. ku zo to ku je ga nan zuwa. Yanzu nan kuwa. To. San irin wannan Umma yanzu bari zaki a tafi da mu. Yanzu Ɗauko da ya zan yi ku zo mu tafi. mu je Zan ɗauko gele na yanzu ma in biyo ku. Ai ni ma zama bai ganna ba. Ai ke ma kin san ba zan dai ba ba ku ba. komai yanzu za ku dawo. Kuma kun san ba zan bari ni da ku ba. Ga nan zuwa yanzu nan. Bari in ɗauko mayafi na yi ba. Ai zama bai ganna ba. Dole in bi su.